Allah maɗaukaki ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma mun saukar maka da wannan ambato wato Alƙur'ani, saboda in an ce azzikir yana daga cikin sunayen Alƙur'ani. Min ismihi al-kitabu wal-Qur'anu wadh-dhikru wat-tanzilu wal-furqanu wa min sifatihi al-huda kadha shifa wa rahmatun mau'izatun wa duk wannan siffofi ne da sunayen Alƙur'ani. To Allah ya ce mun saukar maka da wannan Alƙur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da muka saukar a gare su, wa la'allahum yatafakkarun, domin su yi tunani, domin ko sun yi tafakkuri a cikin al'amari na addinin musulunci su yi imani su yarda da shi. Wannan aya tana nuna mana abubuwa kamar haka. Alkur'ani da aka saukar wa annabi ba kawai an bashi sako ne aka ce kawai ka isar ka yi tafiyanka ba, a'a, an bashi wato daman ya isar, shine at-tabligh, balligh ma unzila ilayk, annabi ya isar, sannan an bashi daman kuma ya yi bayani. To bayanan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbansa wajen fassara Qur'ani da ma'anoninsu da abin da take nufi, in ma na aikace ne a yi ta, to wannan shi ake kira hadisai, shi ake kira sunnar manzon Allah, karantarwar manzon Allah, tun daga zance, aiki, ya zamto ko sifan manzon Allah ko wato halayensa, duk rayuwar manzon Allah gaba ɗaya shine bayanin Qur'ani. Idan kana so ka fahimci Qur'ani da kyau, to ka ɗauki manzon Allah a matsayin madubinka, a matsayin role model, to anan zaka fahimci Qur'ani. Amma idan ka cire manzon Allah a gefe, to Qur'ani sai dai ka fassara ta da ra'ayinka. Amma shi annabin an ba shi daman yayi bayani. To bayanan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na wasu ayoyi a cikin Qur'ani da fayyace su, misali sallah, azumi, zakka, wayannan bayanat da annabi yayi, me ke warware su, me ke bata su, ina za mu samu su a cikin hadisan manzon Allah. To a lokacin da ka ture hadisai gefe, to kamar kana ture bayanan annabi sallallahu alaihi wasallam ne.